الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله فإن أحسن الكلام كلام الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وجاءت تبت سبحانه وتعالى wanda ya kaddare saki saduwarmu cikin wannan masallaci namu mai albarka domin gabatar da karatu da muke cikin wannan littafi na kitabu tauhid a yau zamu tashi babu dake bayani babun min ashirki lufsul halqati wal khaydi wa nawihima li raf'il bala'i aw daf'ihi angagun na mallan yace babin nan zai bayani min ashirki kan wani abu na game da shirka min huna litab'id wato wani sashi ai anna hadha baba shirka wato wani abu na sashi na shirki wato wani abubuwan da za a bata babu gama ba to ina muka tsaya na bayan hadisi akwai wani abu a babi to yace man qala la ilaha illallah wa kafara bima yubadu min duni lahi haruma maluhu wa damu wa hisabu ala lahi ko na'am seme na seme wannan akwai masail ina jin tunda muka fara karatu ina wuce masail din muna yin ainihin gundaru karatu din ne muna wuce masail din mun fahimta wani lokaci a cikin bayanai dai nakan na taba kana haka amma dai muna wuce masail din muna ainihin karatu ne kamar ƙarin bayani ne ƙarin shara'a akan abinda babin ya karantar shine malai ya sake kuma yayi bayani akan kowane nukta ga abinda kaza yake karantarwa ga abinda kaza yake karantarwa mun fahimta kamar misali yace kamar a masail din ya na farko yace ayyuhibballahu hubban ashadda min ghairi fa hadha huwa tauhid in kuka ga wurin to shi yasa nake da wuce su masail din don haka mu je gundarun bakin ba damuwa insha Allah mun fahimta ba yace anna hadha babu shirki wato wayannan suna daga cikin nau'i na shirka walaysa kullu shirki bai dukan shirka ba wa shirku ismu jinsin ne ismulu azgar wal akbar to me yace shirka akwai babba akwai karama a shirka mun fahimta ba akwai babba akwai karama walaysa hadhihi ashya kad yakunu azgara wa kad yakunu akbar ko kuma lufsu hadhihi ashya sa wa'annan abubuwan da zamu yi bayani nan gaba zai iya zamantowa babban shirka zai iya zamantowa karamar shirka su wayannan abubuwa da za a ambata mana nan gaba shine mallai yace minan shirki yana daga cikin shirka lufsul halqati sanya halqa halqa ita ce kace daga kace wuri da zake sawa a hannu nan kambu duka kambu shine halqa sannan wal khaydi ko daura zare ka daura zare a hannunka ko a wuyanka ko a kafanka wanahi ma da makamancin wayannan ka sa su li raf'il bala'i don kauda bala'i wani ciwo wani abu ya same ka ka sa don ya kawar maka da shi aw daf'ihi koko ya hana shi faruwa diga kafi kenan ka sa ne don ya hana shi faruwa mun fahimta
shine ake nufi don hana wannan abun faruwa. Mala yace wa lubsul halqati dinan da makamancin sa ini ta kada labisiya idan wanda yasa ya kuduci a zuciyarsa annaha mu'athiratun bi nafsiha duna llahi, cewa yanzu wannan abun da ka sa kambu ko daga ko wane ne ko wannan zaren shi kansa yake da tasirin ya hana ciwon ko ya kauda ciwon. To idan mutum ya kuduci haka ya dauka haka fa huwa mushriku, wannan ya yi Allah shirka, shirkan akbara, shirka babban shirka mafi da mutum musulunci. Mun fahimta? Ya yi wa Allah shirka fi tauhidin rububiyya, li'annahu i'taqada anna ma'a Allah khaliqan ghayrahu, domin yana ganin akwai wani mai halitta tare da Allah da zai hana abu faruwa ko zai sa abu ya faru. Waini ta kada in ya kudurce kuma a ransa annaha sababun, yanzu abin da ya sannan na wannan kambu ko daga ko zare sababi ne na kawar da wannan abun ko na hana wannan abun, shi sababi ne, ba shi ne zai kawar da kansa ba, a shi dai sababi ne. Mun fahimta? To walakin laysa musirran bi nafsihi fa huwa mushrikun shirkan asgara, wannan yayi wa Allah shirka karama, li'annahu lamma taqada anna ma labisa yusabbibu sababan, abinda yasa zai sabbaba wani abu. Faqad sharaka Allah, yayi musharaka da Allah madaukaki fil hukumi, cikin hukunci, li hadha shay ga wannan abun, bi annahu sababu wallahu ta'ala lam yaj'alhu sababan, alhali kuma shi Allah bai sa wannan abun ya zama to sababi ba a wajen kawar da ciwo ko hana ciwo, domin ko abu a ciwo zai zama to sababi sai Allah ne yace wannan abun sababi ne. Kamar misali zuma, idan cikinka na ciwo sunna tace ka sha zuma, wani mutum ya zo ya samu Annabi sallallahu alaihi wasallam yace cikin sa ya tsinke yana ciwo yana ta gudawa, manzo Allah yace sha zuma, yace sha da yace bai bari yace ka sha zuma, yace sha da yace bai bari yace ka sha zuma, yace sha da yace ya bari yace cikinka yayi ƙarya, Annabi yayi gaskiya. Allahu akbar. Mu fahimta? Kaga Allah yace da yake bayani akan zuma yace fihi shifa'un linnas, shi zuma waraka ne ga mutane, magani ne, maganin nan sabab ne yayi ga ciwo. Yanzu magan kuna da damus ya kanka da ciwo, likita ya rubuta maka za a cikin ka a kaza, ba abun ne yake da tasirin warkarwa ba, ba kuma likitan ne yake da tasirin warkarwa ba, Allah shine mai warkarwa, wannan abun sabab ne. In shari'a ta yarda da shi to sabab ne, in shari'a bata yarda da shi ba kai to bai zama to sabab ba, ya zama to shirka wa Allah. Mun fahimci bambanci? Kamar yadda Allah ya ce Qur'ani, yace wa nunazzilu minal qur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minin, haka ko Allah ya faɗa cikin suratu bani isra'il, yace muna sassaukarwa daga cikin alqur'ani ma huwa shifaa'un, abinda yake akwai waraka cikin sa, warahmatu rahmana lil mu'minin, daga mu'minai qur'ani waraka ne irin biyu, yana magani na hissi da mana, yana maganin abinda ake iya gani da abinda ba a iya gani, abinda ba a iya gani shine zuciya. Za a karanta ma Allah ya haramta ƙarya, ya haramta sata, ya haramta zalunci, ya haramta kaza, ya haramta kaza, shi yake warkar da zuciya. Ta wannan na abinda ma'ana ke na abinda ba a gani. Na shi kuma za ka karanta wata aya kamar Fatiha ka tofa ko Falaki da Nasi da makamancin wannan, ko ka tofa a ruwa a sha, ko ka shafa a jikinka, ko ka tofa wani, kaga wannan kuma kaga zama to shifa, to wannan sababi ne. Mun fahimta? Duk abinda aka ce gashi nan ya zama to sababi, shi yasa a maluma suka ce sanya wannan halka yana daga cikin shirka ko zare, domin sababi ne da Allah bai ce ba, Annabi bai ce ba. In mutum ya sa yana daukan sa shi kansa shi ke kusar da wannan abun, to wannan shirka ne ba. In ya dauka kuma sababi ne, to yayi karamar shirka ko makamantansu,
shine yace wa nawihima li raf'il bala'i haka ne ko li raf'il bala'i aw daf'ihi don gusar da wani abin da yake mummuna idan aka ce li raf'il bala'i ay arafu ba'da nuzulil bala bayan abin ya faru da kai yanzu zaka sa don ka samu waraka mun fahimta don ka samu waraka wadaf dafu kuma shine qabla nuzulil bala tun abun bai sauka ba yanzu ka sa zaka hana wannan abun faruwa wannan shine malai wannan ya bawo wannan abin wannan babi sai kawo aya a cikin alqur'ani mai girma yace subhanahu wa ta'ala yana cewa qul afara'aytum ma tad'una min dunillahi in aradani allahu durrin hal hunna kashifatu durri a suratul zumar aya 38 ubangiji subhanahu wa ta'ala yace afara'aytum ku bani labari mun fahimta mata dauna abin nan da kuke bauta masa in ba mun mance ba mun ce addu'a ya kasu kashi biyu ko du'a ume du'a du ibada da du'a masala mun san du'a masala shine ka roki Allah Allah bani kaza ko kaza da ni daga kaza ko kaza kaza shi yake kira du'a masala saboda wannan wasu bukatun ka ne du'a ibada kuma shine abinda Allah yake kai yazo kai sallah kai du'a ibada domin cikin sallar nan ka roki Allah kai addu'o'i kaga du'a ibada ke sauran wannan ibado kamar yadda muka yi bayani a baya to shine ubangiji yace ku bani labari man ku amma ta da una abin nan da kuke bauta masa ko abin da kuke kira kuke cewa su ma suna da tasiri za su hana suna hanawa suna sawa gumakan su kenan domin su mushrikai masu bautan gumakai suna cewa gumakan na da tasiri suna ina suna hanawa suna sawa suna sa rashin lafiya ko za su yi rashin lafiya shine Allah ya ce to in haka ne ku bani labari mana abin nan da kuke bauta masa min dunillahi kuma bayan ubangiji mahalicci in aradani Allahu bidurrin idan Allah ya nufe ni da wani ciwo da wani tsanani su wa'annan gumakan hal hunna kashifatu durri za su iya yayi wannan ciwon za su iya yayi ciwon duk mutumin da ya shiga wani matsala akwai wanda ya ise yayi masa in ba Allah da ya halice shi ba babu wannan hal hunna kashifatu durri ba sa iya kul ka ce hasbi Allah Allah ya isan min alaihi ya tawakkalul mutawakkil a gare shi masu dogara za su dogara ga Allah kadai za a dogara idan abu ya same ka koma ga Allah idza kunta fi hammi wa ghammi wa kurbati faqra kitaballahi tanju min alhammi haka wani malami ce in kana cikin bakin ciki da damuwa da bacin rai tashi hankali to koma ka karanta alqur'ani zaka samu sauki ka roki Allah da littafin sa ka tashi kai nafila ka roki Allah zaka samu ainihin waraka kuma dama shine qur'ani ke bayani akai aka samu waraka kuma hadisai da dama da annabi sallallahu alaihi wasallam ya riga yayi bayani ce abin ka sani abinda zai same ka Allah ya kaddara shi zai same ka abinda zai kuskure ka kuskuren ka zai abinda zaka samu to dama Allah ya kaddara duk duniya ta duba wanda ya sayana ka abinda ba zaka samu duk duniya ta hadu bata isa ta baka shi ba wannan shine asalin tauhidi shine tushe tauhidi Allah ya riga ya gama hukuncin sa akwai hadisin da yake cewa la raddul qada illa du'a ba abin da ke kawar da qada kaddara da Allah ya kaddara sai addu'a idan Allah ya kaddara yanzu abu kaza zai faru da kai sai kaddara ma kuma zaka yi addu'a kai addu'an nan sai Allah ya kawar ma da shi koda baka san kai cewa akan wannan abun kai addu'a ba domin addu'a ba ta faruwa banza kasa idan kai addu'a in ma dai Allah biya ma bukatun ka ko nan gaba ko kuma Allah ya musanya ma da abin da yafi ma alheri wanda kai baka sani ba ubangiji da alice ka shi ya sani
ko kuma wannan addu'ar da Allah ya aje maka zaka samu rahama sa dalilin ta saboda ita addu'a ibada ce kamar da muka yi bayani a baya mun fahimta ba ta an Imran ibn Husayn radiyallahu anhu anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam ra'a rajulan fi yadihi halqatan min sufrin faqala ma hadhihi qala min alwahinat faqala inziha فانها لا تزيدك الا وهنا فانك لو مت وهي عليك ما افلات ابدا رواه احمد بسند لا باس به نعم اما عندما كجى قال يجي امام احمد يرويته wannan hadisi da sanadin da yake babu laifi mun san sanadi ba shine silsilatul rijal رجال الحديث ذاك ذاك ce haddathana fulan yanzu ka dauki asalin abin hadisi wanda ba abin nan nashi ba zaka ga an ce haddathani wani haddathani wani an wani an wani to wannan shi ake nufi sanadi ana ce masa sanad ko isnad ko silsilatul rijal silsilatul hadith mun fahimta ba to shine yake wanda yake mazajin dama ta na yake samu hadisi ya zamanto mai rauni ko wani wannan da sauran su kuma lalle ba ma shi kadai Ahmad Imam Ahmad ya ruwaito wannan hadisi ba wasu maluma hadisi ba surato kamar Imam Hakim ya ruwaito wannan hadisi Ibn Hibban ma ya ruwaito wannan hadisi hadisi na 1411 haka nan Hakim a mujalladi na 4 shafi 216 kuma ya inganta shi Imam Zahabi ya yi mai muwafaka na hadisin sahabi na babban sahabi Imran ibn Husayn Allah ya kara masa yarda yace anna nabiyya sallam lalle manzo Allah sallam ra'a rajulan ya ga wani mutum manzo Allah ya ga wani mutum maluma suka ce a shi din ne kansa ya koyi cewa ya ga wani mutum domin a ruwayar Hakim ya sarraha ya bayyana yace shi Imran yace ya zo ya shiga wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam sai manzo Allah sai ya ganshi da wannan kambun ko daga aran nashi manzo Allah sai ya tambaye shi menene wannan yace ana sa maganin rashin lafiya ne bani da lafiya ne na daura ina manzo Allah yace cire shi inda ka mutu da baka rabauta ba wannan yana tare da kai kamar yadda zai mana bayani wannan sai yace ra'a rajulan manzo Allah ya ga wani mutum kenan shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gani mun gane ba fi yadihi halqatun min sufrin manzo Allah ya ga wani mutum kamar yadda yace a hannunsa akwai halqa me muka ce halqa na dudde inda aka kira shi dudde shine ko wuri wani ana yin sa da karfe domin asali wannan halqa da karfe na karfe wanda ake a makera yi shi da karfe mun fahimta ana rata da can muna ganin sa wajen Hassan da Husaini ne ko to irin wannan karfe da za a sa wannan da masauran su duk kowane abu ma da aka sa shi da wannan manufa din yayi shi ya sa shi a hannunsa sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa ma hazi menene wannan qala sai ya ce min alwahina wahina wa hiya mardun yuhinu al-insana yudafuhu wato cuta ne da take raunana mutum kumburi ne kamar maru ko kamar wani kumburi ne a hannu zai ba iya bi dukkan jiki kumburi ne a hannu asalin sa kawan maruru babba haka yakan sa yakan tsotse mutum to shine sai ya daura saboda maganin sa sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace masa inziha cire wannan fa inna la taziduka illa wahana wannan ba zai kara maka komai ba sai tsanani da wahala sai tsanani da wahala sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace fa innaka law mutta lalle da ka mutu a wannan hali wannan abu yana tare da kai wahiya alayka tana tare da kai ma aflata abadan har abada da ba kai nasara ba da kai hasara kenan inda har ka mutu wannan abu yana tare da kai
na yana sallah eh ah sahabi kuma sahabi babban sahabi ban sahabi ne ai mu ce abin nan nashi a can baya mun fahimta saboda in ba kuma ta ba yanzu a babi malai ya mana bayani a sharha cewa zai zama towa karaman shirka zai towa babban shirka babban shirka idan ka dauki wannan abun shi kansa yake da tasirin hana wannan ciwon yake warkar da ciwon wannan shine babban shirka zai zama karaman shirka idan ka dauke shi a ba shi bane Allah ne mai warkar amma shi sababi ne to Allah bai ce yana daga cikin sababi ba tunda ba ce yana daga cikin sababi ba to ya zama to shirka karama na Allah bai san wala da zaka ga an ce itace kaza magani kaza abu kaza magani kaza itace kaza ganye kaza magani kaza duka na kaman fulani ne da jeji yawanci duka wannan abin da suke su ma da itatuwa ne da ciyawa wanne ne wannan dagada eh yanzu ai kaga shari'a abinda tace saboda wannan yanzu abinda kulla ka daura nan yanzu an ce kuma ka sha magani ne ka san Allah ne yake bada lafiya kuma shari'a ta ce ka sha amma nan kuma shari'a yanzu bata ce kai ba inda shari'a ce ta ce kai yanzu ya zama to sabab mai kyau ta abinda shari'a bata ce ayi ba ba sabab bane shine bambanci mu ba ji bambanci shi magani shari'a tace kai magani amma tace ta haramta maka magani da najasa da abinda ta haramta annabi sallallahu alaihi wasallam ubangiji bai saukar da ciwo faci ya sauko da maganin ciwo wanda ya sani ya sani wanda bai sani bai sani alima wa alima jailo wa jailo na nami diga kafi babu matsala ba laifi daidai ne bai shari'a ba ta abin nan ba duriga kafin da shari'a ta an yarda da shi ba wani abu ba zai hana kaddarar da Allah ta kaddara ba shine diga kafin ba zai hana kaddarar da Allah ya riga ya kaddara ba mun fahimta shine ba duwa su kai bayani sai za mu samu bayani a gaban kan insha Allah na mun fahimta ba saboda yanzu shi wannan shari'a bata yarda da shi bane shine bambanci yawa da sauran magani da muke sha da sauran su shari'a ta yarda to abin da shari'a ta yarda shi shine daidai mun fahimta ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace masa da dai ka mutu wannan yana jikinka wannan halka tana jikinka da ba kai nasara ba har abada yayin mutu bai nasara ba menene kenan ya nasara rayuwarsa ya tabe ba shi ba rahmar Allah Allah ya tsare mu walahu an ukbata ibn amir marfu'an man ta'allaqa tamimatan fala atamma Allahu lahu wa man ta'allaqa wada'atan fala wada Allahu lahu wannan hadisi shi ma Imam Ahmad ya ruwaito shi yace walahu wala wannan damiri yana komawa ga wannan Ahmad mun fahimta ba ya ruwaito cikin Musnad mujalladi na 4 shafi 154 haka ma Imam Dahawi ya ruwaito wannan hadisi fi sharh ma'ani al-athar ya ruwaito shi haka Imam Hakim ma ya ruwaito shi da dai maluma da dama na hadisi an Ukbat ibn Amir cewa ruwaya ce daga Ukbat ibn Amir kuma la yace marfu wato marfu ne wama ata anin nabiyyi marfu wama li tabi'in huwa maqtu haka mai mutalal hadisi yake in an ce hadisi marfu ne ana nufin an ce haddasana waye ne har ya kai sahabi yace annabi ya ce ace wannan marfu'i yace man ta'allaqa tamimatan wanda ya rata ya laya ya rata ya laya fala atamma Allahu lahu kada Allah ya biya masa bukatarsa an ce tamimatan malai yace allaka biha qalbu wa tamada alaiha fi jalbi nafi wa daf'i darar wa tamimatu shay'un yu'allaqu 'ala al-awladi min kharazin aw ghayrihi yattaquna bihi al-ayn tamima shine abu da ake rataya wa yara za a ce magani magani mai haka kai zai yake fada ba ke maganin kaza a rata shine tamima laya
yace wanda ya rata ya laya fala atamallahu lahu Allah ba zai biya masa bukatar sa ba ko kuma addu'a ce kada Allah ya biya masa bukatar sa addu'a ne ko kafa kada Allah ya biya masa bukatar sa laya ya kasu kashi biyu kamar yadda naji za mu samu bayanin sa nan gaba insha Allah na ayar Qur'ani ko hadisi wanda aka yi shi aka rubuta aka rataya musulmanu suna gani akwai sauki mun fahimta amma wanda ba na ayar Qur'ani ba ko aka yi wani hatimi ko a ce hatimin ummi Musa ko hatimin wane ne ko wane ne wani tafiyan kizo kizo aka rataya to wannan shirka ne ba aka rataya sunan wasu aljanni ya dandama ya ido ya wane wane aka rataya wannan duk shirka ne mai fitar da mutum musulunci amma wanda babu wanda ayan Qur'ani ne kawai maluma sun yi sauki amma nan ma bambanci ka sani inda ake hani kamar yadda zamu samu nace zamu samu bayanin gaba insha Allah Abdullah ibn Mas'ud shi yana cewa la ya ko Qur'ani ko ba Qur'ani ba bare su shefi alheri domin masala yanzu da zaka sa laya azo ana tare mutane kai ga mutane an tare su sun kai 10 kai da kazo sai aka ce wuce ko da abun hawanka ko ba da abun hawanka ba tana cikin ka dama maganin ba za a tare ka bane kai to kana wucewa me zaka fara tunawa layar ka in ko yanzu da kazo sai ka samu ana tarewa sai ka manta baka fito da layar nan ba abinda zaka tuna kashi da na fito da laya ta to me aikin Allah kuma me kaddarar Allah kafi yayi sama da ƙasa ya riga ya hukunta kai dinnan abinda zaka zo ka samu ya same ka har ka koma ga Allah ya riga ya hukunta wannan kafi ya hajje ka ya kaddara wannan abinda zai same ka da zaka samu da komai Allah ya gaba wannan kafi ya hajje ka to ina yake Allah kuma na to saboda duk abinda zai taba imanin dan musulmi ana kokari a tsare masa wannan abu mun fahimta bari mu je alai muna zuwa insha Allah rike tabbayar da kyan Allah yadda fala yace fala tamalla da huko wa man ta'allaqa wada'atan wanda ya rataya makankari fala wada Allah lahu kada Allah biya masa bukata kama abinda ake cirowa a kogi hirsora ko menene me yake cin sa furso furso ko ka hausa ne ko abin nan kankari yana nan mai dafadi haka eh mun gane shi ne ba yana nan mai dafadi da dai abubuwa daga koki ake abin nan nasu ana sa ana yi da koli da makankari yawa ana saka da to shi ne to wannan ai da ana sai da shi akwai mata da zaka ga suna shiga gidaje da irin wannan abu ana cewa magani ne kaza magani ne kaza to wannan abubuwa duka wannan abubuwan no'i ne na shirka shari'a ta hana shi ta kore shi wa fi riwayati man ta'allaka tamimatan faqad asharaka wannan ma Imam Ahmad ya rawaito shi da haki wanda ya rata laya yayi wa Allah shirka wal ibn abi hatim an huzaifata annahu ra'a rajulan fi yadihi khaydun min al-humma faqada'ahu wa tala qawluhu wa ma yu'minu aktharuhum billahi illa wa hum mushrikun suratu yusuf aya 106 mun fahimta yace yazo ga ruwayar abu hatim ruwayar huzaifa annahu ra'a rajulan yadi khaydun min al-hum shi huzaifa yaga wani mutum yadi khaydun hannu sa ya sa zare saboda ciwo dake tare da shi don ya samu sauki zare ko a wuya kana ganin sa mutane musura sawa irin wannan zaren da za a tofa kullu mutu a wuya ko a hannu ko a kafa duk shirka ce bai da kyau shirka ce ka tofa in ma an jarabi mutum da wannan ka ce a tofa maka shine kuma wannan wani ciwon ma ba na aljani bane an dauka alhakin aljani ai
ba na aljani bane eh gaskiya mana ana dauka halin su ba nasu bane sai a ce nasu ko me sai sai a dora aljani abinda ba nashi bane nashi to sai a dora masa wannan abin ka jawo likita zaka samu maganin sa kaje asibitoci zaka samu maganin sa na mun fahimta ba bari mu je Huzaifa ya ga wannan zare a ainihin hannun wani sai yanke zaren mun fahimta ba wata da qaulahu ta'ala sai ya karanta masa fadin Allah madaukaki yace wa ma yu'minu aktharu billahi illa wa hum mushrikun mafi yawan mutane ba sa imani da Allah shi kadai face sun masa shirka me kenan Huzaifa ya nuna nan ya nuna masa wannan zare da ya daura yanzu shirka ce saboda wannan aya da ya kawo masa muhallin shayi yace wa ma yu'minu aktharuhum billahi illa wa hum mushrikun mafi yawan mutane ba sa imani da Allah shi kadai shi yake sa ciwo shi yake warkarwa shi yake kashewa shi yake rayawa illa wa hum mushrikun face sun wa Allah shirka cikin ayyukan sa saboda haka yanke zare ne ya karanta musu me kace a ko kuma ina son mace tare